نمسك من الكبري البداية ميدuguri نمسك من الكبري البداية ميدuguri الذول العدم بردو سكن يروى وبحب. Masu kallon mu barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu kawo muku shirinmu na Biki Bidiri. Shirin Biki Bidiri shiri ne da yake kawo muku bukukuwa, taro kala-kala na siyasa da ma dai tarurruka kowane iri har da taron suna. Yau shirin namu ya yi nisan kiwo, ya tafiya, ya yi tattaki har ya zuwa garin Maiduguri wato Borno State kenan. Inda za mu kawo muku bikin auren Ibrahim da amaryarsa Habiba. Kamar yadda kuke gani za mu je mu kai kayan biki kamar yadda al'adar tasu take. Yanzu in kuka biyo mu za mu kawo muku ɗaya bayan ɗaya. Ta masu kallon mu da fatan kuna nishadantuwa da wannan aure da muka kawo muku. Kamar yadda na gaya muku za a je a kai kayan aure. Yanzu an kai wa dangin amarya maza suka duba kayan aure inda aka yi bayani. Ambassador Bala Gaidam shine ya gabatar da dangin amarya, sannan kuma aka koma kan dangin ango su ma suka gabatar da kansu a bisa al'ada. Kun san aka ce kowane allazi da nashi amanu. Yanzu kuma muka kalla akwatuna, kowane akwati akwai tag a jikin shi, kowanne da nashi dangin amarya da kuma na amarya baki daya, inda aka bada kudin turare naira 500. Wannan abu dai abun arziki ya kai abun arziki. Sannan kuma aka bada kudin sa lalle naira 100. Bayan waɗannan akwatuna da aka kawo, yanzu kuma za mu ɗunguma gidan kakar amarya inda nan ne za a karbi akwatin aure. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba su kyakkyawan zaman lafiya da kyakkyawan fahimtar juna da zuriya ɗaya ba. Gaskiya tsakani da Allah ba wai yabon kai ba. Alhamdulillah mun san irin tarbiyyar da muka ba mu namu, kuma gaskiya za ta yi alfahari. Habiba za ta yi alfahari da Khalil kwarai da gaske, kuma muna fatan shi kanshi Khalil zai yi alfahari da Habiba. Nana Yakubu Ahmed Gaidam, kawun amarya. Masha Allah, gashi an kawo kayan auren yarka. Wani irin farin ciki kake ciki a wannan rana da ka anshi kayan auren yarka? To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kowanne uba ko kuma iyaye a kullum idan suka tarbiyar da yarsu suka yi duk abin da ya kamata,
suna jiran ranar da Allah zai tabbatar da cewa ya ta shiga gidan mijinta, don kowane burin ya mace a cikin gidan mijinta ne zai kasance rayuwa na ƙarshe. To alhamdulillah yau rana ne na farin ciki ga kowa. Allah ya nuna mana wannan rana cewa Habiba ta samu mijinta Ibrahim. Yau an kawo kaya, gobe za mu yi ɗaurin aure. Muna fatan alheri, muna addu'a Allah tabbatar, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah kuma ya sa ya haɗa zuciyarsu saboda su ma su samu zuriya mai albarka. Alhamdulillah, mun gode Allah. To zama so ala ra askin yana ngo kula rusa ala ndira ka wanda sutu la rusa Habiba Usman ne malai a hadar yana ala kamande kalewa silansu do kalewa silanta ta ala kamande zama sana ya kura ala kalewa silansu asu to kalewa silan fazara kalaso Habiba chaman peron de umma ya karamin de Usman ne yanda ana samma opal and samma ya ana ande karun da zoro kaji ko wujin ada ala ndira kule sana ala kamande kalewa silanta maza ala sarin naftun le a cho shi da amarya wannan duniya. Da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka nuna muku jiya an kai kayan auren amarya, yau kuma ga mu a taron wushe-wushe da za mu nuna muku na al'ada kamar yadda Hausawa suke yin kamu, su ma Kanuri sukan yin nasu irin na al'adarsu, wato wushe-wushe. Sunana Khadija Muhammad. Ku kasance da mu a cikin tashar Majigin TCTV, za mu kawo muku bikin nan daya bayan daya domin nishadin ku masu kallon ku biyo mu. Hakura ki bani yar dama a san dalili ma ki mini alfarma ki sanya na zuciya ki kauda yan gwalma irin kike nema suna ta shan fama sun zaga ko'ina mace ba ai ba ke ce a Bidiri ba ke ce kuma kin san mun dace kan ki na zauce magana ɗaya ba shakka hannu ɗaya kan jinka ta yaya zai ɗauka samun ki baiwa ce ba kya fushi ki murmushi dan san kina shiga raina ko ba ni in kin ka tunani wannan shi ne muradina na san kina da buri kuma sannan kina da tsarin ki da za ki sa cikin ranki ni ne zan zama an ganki. Kamar yadda kuke gani muna dai garin Maiduguri, jihar Borno, inda ake gudanar da auren Habiba da angonta Ibrahim Khalil. Yanzu kuma za mu kalli shigowa amarya. Wannan biki ne na girma, biki ne na kasaita, inda za ku iya gane dangin amarya da kaya mai launin pink, su kuma dangin ango za ku gane su da kaya mai launin lafaya mai launin fari kenan, kawayen amarya kuma da kaya mai launin bulu. Ido da sakwalle an iya maki zanen lalle tun da na same ki na huta saura sun ta kazanta ba na iya kallon mata ki ji kalmar da na furta akwai daɗi abin da kake so in ya soka ashe fatan ya da kake wa wasu wata rana zai bi ka so sa'a ce samun nasara ce ke sa'ai dace ni kam na samu so kwai tsada sanyi sai randa shanu ke huda furar mu na yi damu na yi nasarar samun ki barni na zama jigon ki
masu kallon mu za mu je mu kalli shigowa ango fa ba wai normal shigowa ango da kuka saba gani bane ba, shigowa ce ta gasaita inda za ku ga yanda yan uwan ango da farar lafaya suka shigo da angon su ya zuwa wajen amaryarsa. نمسك من الكبري البداية ميدuguri نمسك من الكبري البداية ميدuguri الذول العنا بريده سكن يروى وبحبه ناس ميدuguri بيحبوه نمسك من الكبري Ibrahim Khalil Utai tare da amaryarsa Habibti. Yau dole a yi miki wani sunan kinji a masoyiyar kike gangariya ita kadai gayya a madadin mahaifiyar amaryar nan Hajiya Umma Usman Mala tare da dukkan zuri'ata muna yi muku dale marhabin yan uwa da abokan arziki na nesa da na kusa. An yi zumunci yau ƙarshen zumunci. Ta ko'ina ka duba baki ne daga garuruwa daban-daban har da waɗanda suka taso daga wasu ƙasashe suka amsa wannan gayyata cikin girmamawa a hidiman nan. Kakar amaryar nan tana wannan guri, Hajiya Kubra Ahmad Fawa tare da dukkan tawagarta na kakanni. Muna kuma da bakunci na gumsin gazargamu Hajiya Foji Tijani Sala Gaidam ita ma da tawagarta. A gidan sarauta na Hausa sai a ce sarauniyar sarki tana wannan wuri. Dangin ango lale da marhaba taya ku murna muke yi ta ko'ina. Hidiman nan ta ku ce gaba ɗaya. Akwai babbar uwa a wannan guri, our special guest of honor. With due respect, I am recognizing the presence of Hajiya Hafsat and her entourage, the Deputy Director from NCC. And all the NCC family. Tun safe nake ji ana Hajiya Hafsat ta taho, Hajiya Hafsat tana nan. Ana sauka bayan an iso na ce to sai an je gurin hidima za mu ga Hajiya Hafsat. Dukkanin girma ya tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon zuwa halarra auren ƴaƴanmu, ƙannenmu kuma dai da duk da relationship da yake tsakanin Allah ya tabbatar mana da alheri. Muna welcoming, muna kansa ko? Muna yi muku marhaba bakinmu da na nesa da na kusa. Mun gode kwarai da kuka halarci wannan biki kuma yadda muna fata yadda Ubangiji Allah ya kawo lafiya kuma muna fatan Allah ya mai da ku lafiya. Mahaifiyar amaryar nan mai zumunci ce, mai karamci ce, mai hidima ce da girmamawa ta gasken gaske. Dukkan fuskar da ka juya daga garuruwa daban-daban kowa jikin shi yana rawa. Hidimar Anti Umma ta tashi, hidimar Anti Umma ta tashi. Daga yawan ɗan adam ɗin da yake wannan guri waɗanda ba a garin nan suke ba za ku tabbatar da haka. Haka kuma dangin angon nan idan na juya gida ne dama. Su ma mahaifiyar shi da 'yan uwan shi mutane ne karimai. Saboda haka haɗin nan match made in heaven insha Allah.
Personally, I've been friends with Ibrahim for almost 6 to 7 years, and we met together in university. That was 2017. And honestly, Ibrahim is one of the nicest people I've ever met in my entire life. Ibrahim has done so many nice things, not just to me, every single one of my friends. And I'll just give you guys a brief example of how Ibrahim has been super nice to me in this life. So when I finished my university, I went back to school. That was 2017, and I couldn't rent an apartment because of visa issues. I actually stayed with Ibrahim. I lived with him for almost 3 months. Ibrahim was super nice to me, took care of me. There were moments whereby I couldn't be in university, school, reading, studying. Ibrahim would make sure I'm fed well, lived with him well, super nice to me. I've done business with Ibrahim. Ibrahim is a super honest person, super nice person, and I would like to say I wish him all the best in life. May Allah bless you, your marriage, your family, and everything. Ta masu kallon mu ana nan dai ana gabatar da wushe-wushe al'adar Kanuri. Yanzu kuma za mu je mu ga yadda amarya da ango suke zagayawa bangaren dangin amarya da bangaren dangin ango suna miƙa sakonnin gaisuwa tare da shi da amaryarsa.
Mrs. Ibrahim Agishia, Ibrahim Abba Agishia, Abba Habiba Agishia, Habiba Amriya Agishia, Mrs. Ibrahim Agishia, Madam Ibrahim Agishia, Agishia, Mrs. Ibrahim Agishia, Madam Ibrahim Agishia, First Lady Ibrahim Agishia, Agishia, Go Agishia, Rendang kedua namanya Ayu Ayurwa, Mrs. Ibrahim Masuk, Madam Ibrahim Masuk, Habibah Amriya Masuk, Kagawayang Amriya Masuk. Mrs. Ibrahim Masuk, Habibah Amriya Baba Habibah Masuk, Baba Habibah Masuk, Habibah Masuk. Sunana Anti Batula. Masha Allah, Anti Batula mun zo mun same ku a garin Maiduguri. A bikin Habiba, kewa ce a wajen wannan biki? Ni babata ce kanwar babanta. Masha Allah. Eh. To wane irin farin ciki kike ciki a wannan rana na bikin ɗiyarki? Kai, alhamdulillah, alhamdulillah, ni na rasa abin ta cewa ma wallahi. Murna cikin murna. Yau ya kai sati muna murna. Wallahi. Abu tun da muka faro shi sai kawai daɗi muke ji. Murna. Ni ban san ma inda zan musunta wannan aure ba. Alhamdulillahi. Ubangiji Allah ya nuna mana farkon shi gashi nan kuma yau za mu je zuwa ƙarshen shi. Mun gode jama'an da suka zo suka mara mana baya. Ina musu fatan alkhairi jama'a na nesa da na kusa. Duk wanda ya zo daga nesa Ubangiji Allah ya mai da shi gida lafiya. My name is Ajus Bain Nami. Kewa ce a wajen wannan biki? Yaya ce. Ke yaya amarya ce? Yes. Masha Allah, wane irin farin ciki kike ciki a wajen wannan? Irin farin cikin da nace ciki gaskiya ba zan ma iya misaltu ba saboda gaskiya ina cikin farin ciki sosai. Allah dai ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo 'ya'ya mai albarka. Sunana Khadija Muhammad Ali, daughter of Aunty Batula. Masha Allah, takwara gashi kin yi kwalliyanki a ankonki irin na kawayen amarya. Me yasa kuka zaɓi wannan ankon? Gaskiya mun zaɓe shi ne saboda shi culture garinmu ne, kuma a garinmu za a yi, shi yasa muka zaɓa saboda mun saba yi naturally a garin nan idan za a yi culture day za a yi wushe-wushe shine ankonmu normally a garin nan. Allah, wane irin farin ciki kike ciki a cikin wannan biki na kawai? Gaskiya wannan karan mun yi farin ciki sosai, an yi bikin da ba taɓa yi ba a familin mu, mun ci mun sha mun koshi mun ji daɗi sosai. Sunana Habibu Muhammad Hamza wanda aka fi sani da Inna, yarinya Anta Hanni. Masha Allah, ga ki takwara amarya kuma ga ki kawa amarya. To wane irin farin ciki kike ciki a wannan rana?
Kai na yi farin ciki sosai wallahi, farin cikin da baya misaltuwa. Wallahi mun ji daɗi sosai, muna ta shiryawa bikin nan tun ba yau ba, Allah gashi ya kawo mu lokacin. Sai daɗi muke ji, mu ci mu sha mu gwangwaje, mun tarawa ba iyaka. Ambassador Bala Gaidam. Gashi kana ta shan rawa. Baban amarya gashi kana ta shan rawa, duk farin ciki ne. To farin ciki ne, ƴata na fari nake auren rawa yau. So dole in cashe. Ahmed Lawan sunana. Ambassador ga kalan a wajen bikin diyarka, wani irin farin ciki zaka nuna wa masu? Ina farin ciki, kin san shi babbar jika a gidanmu. First jika da aka fara aure a gidanmu. Dole ya murna, dole mu shagali, mu sha daɗi. Sunana Usman Mala. Baban amarya gashi farin cikin ka yaki boyuwa, wani irin farin ciki kake ciki a wannan rana? To alhamdulillah kowane uba ranar da 'yar shi ta kai lokaci har ya zo a taru irin wannan taron a ce ana bikin 'yarka abin farin ciki ne. 'Yan uwa daga nesa daga kusa, mata da maza, yara, kowa wannan sun taru saboda mu. Muna fata Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa gidanta ne, Allah ya sa kuma zuriya mai kyau irin tamu. Muna fata Allah ya tabbatar da alheri. Murna da mutanen da suka zo wannan biki, Allah ya kawo mu lafiya, kuma bakin da suka zo muna addu'a Allah ya mayar da su gida lafiya, Allah ya sa yi biki lafiya, Allah ya bada zuriya na gari, kuma muna ta Ibrahim murna, Allah ya ba su zuriya na gari. Hamis Musa Shehu, kanin maman shi. Farin ciki na ba zai musaltu ba saboda Ibrahim ya kasance kamar wani fari da jikinmu gaba daya a wannan zuri'ar. Sannan Ibrahim yaro ne mai hankali sosai, shi yasa kowa ya ji abu ya muna faruwa na farin ciki da Ibrahim zaki ga farin cikin shi ba zai musaltu ba. Sunana kaka ce mani. Alhamdulillah rabbil alamin, mun yi farin ciki sosai, mun yi farin ciki. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya ɗaya ba. Sunana Amadi. Ibrahim abokina ne kuma wana ne. Ina masa farin ciki sosai gaskiya. Ibrahim mutumin kirki ne, yana ɗaya daga cikin mutanen da zan ce top 2 and definitely not number 2. Tsakani da Allah ina matuƙar farin ciki saboda wannan rana ce wacce muka jima muna jiran wannan rana. Saboda haka wannan ba rana ba karamar rana bace, babbar rana ce a wurin wacce muke jin daɗi. Muna farin ciki kuma da wannan event da yake going on. Kai dan wani gari ne? Kai dan Borno ne ko daga wani? Ni dan Kano ne, tare muke da ango a Kano, daga Kano muka taho tare da shi kuma haka za mu koma tare insha Allah. Saboda aminci daga Kano kuka zo har Borno. Insha Allah ban taba zuwa ba saboda shi muka taso musamman muka to har Borno muka zo. Ba mu taba zuwa ba, this is the first time da muka zo kuma mun ji daɗin zuwa alhamdulillah. Sunana Amina. To Amina ga kin ga amarya kin sha kwal cousin nata. Masha Allah, to wani irin farin ciki kike a cikin wannan biki? I'm totally speechless ma wallahi. She's my age mate, she's my cousin, she's also my friend. I don't even know what to say. Sunana Abubakar Garba Khalil. Masha Allah, kai waye a wajen wannan biki? Ai na ɗaya shine ni yayansa ne, kuma mai gidana ne. Kin je da muke da shi. Wani irin fata za ka yi wa ango da amarya? Ne masa fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya musu albarka a aurensu, Allah ya ba su zuriya ta gari.